waɗannan abubuwan abu da su abu biyar. Na farko wajen da za ka yabo ka girmama shi kansa wajen. Idan kai yabon idan za ka yabon ka kuma takalminka an gane idan motsi ya kama to ka san irin motsin da za ka yi kada ka koma ɗan rawan banjo ka ga ana ta kaga a'a ya zama motsin da kake yi zuciyarka ce ta kasa tsayawa ba wai kana kawai saboda kina kake rura a ya zama zuciyarka ce ta kasa tsayawa saboda an batan da kake da abin da nake kun gane abin da nake nufi idan yan abin ya zama shi yake taba ka kake jin ka kasa tsayawa wata ran kuma a ga ka tsaya kawai wata ran kuma a ga kuka amma wannan ahalin abun su suka san me ake nufi ɗan cikin abun dama kuma alhamdulillah da ɗan cikin ake gaba ɗaya na cikin abun su suka san me ake nufi haka wannan abu na farko kenan da zan fara yin magana ba wai gamawa ne ba in kuma aka ƙara turawa akwai abin da za a ƙara shiga da aka saka da Allah da wanda an zama muke so a jaddada shi zama duk wanda ya zo mu kubata kalmansa ta'azzuma ko ijlalan nabiyina Muhammad girman annabi ne haka saboda girmama annabi cire takalmi yana daga girmama tun daga kan annabi Musa Allah ya nuna mana wannan aya to amma kuma shi annabi ya zauna da takalminsa shi ne girmamawa shi annabi Musa da za su gana da Allah sai ce masa fakma alaika ko innaka bil wadi al-muqaddas kuma wadi al-muqaddas annabi Musa yake mama Allah ya rama annabi sai yake duwa can dutse ne a nan misira yake ko a nan yake misira amma Allah ya ce kwata takalminka saboda zai magana da Allah sai Allah ya girmama wajen da haka tunda Allah ya girmama ya zo za su magana da Musa ko kuma zai magana da Musa zai ce tafi a wajen ya magana da Musa sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kwata takalminsa duk da malamai sun yi magana wajen shari'a sun ce